mun ga cewa hawan sallah zai kawo matsaloli na rashin tsaro. Hawan sallah zai iya kawo a rasa rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. To a wannan ne muka zo mu gaya mutanen jihar Kano baki ɗaya, babu hawan sallah, babu doba, babu kilisa, ba za mu yadda ba mu ga doki yana yawo a cikin ɗaukakin dukkan jihar Kano. Sannan muna gaya ma iyaye su mayansu magana su kiyaye abin da zai jawo tashin hankali da fitina. Sannan duk wanda za su je su yi ibada su ta sallar idi, a shirye muke baki ɗaya nan mu ba kowa tsaro da kuma mu tsare dukiyoyinsu.